na biya kuma gashi nan yau da safe na tashi na ga sun bani wanki na referral commission ɗina da suka referral commission da na gayyato. Kawai abinda suke so suke in ka sa naira 100 an kayi activating ɗin account ɗin sai ke transaction kawai su ga shiga kuɗi da girma kuɗi banki ne. So ga yadda za mutum zai in ya sa BVN number sa dole sai ya sa banki ne na online ba matsala. So idan za ka sa kayi activating na BVN number ka za ka zo nan gurin account ɗin nan ka taɓa virtual bank account kana taɓa gashi nan sun baka account naka ne wannan na cikin wannan application ɗin na UMBA da ka buɗe in ka tura kuɗi gashi nan ni ga nawa Abba Aminu account number ga Wema Bank. To ta cikin wannan account number zan tura musu naira 100 kacal zan tura ina zuwa nan gurin zan ga naira 100 ta zo nan sai ka samu wani abokinka haka sai ka dubi gurin send ɗin nan sai ka taɓa send ka samu wani abokinka haka send money to a contact gashi nan ta contact ake tura sai ka samu gashi nan a cikin lambobin abokanka zai nuna maka gashi nan idan mutum baya yi ba zai nuna masa wannan ɗin ba ni gashi nan ga wata lamba Abba ike ga alama sai ka taɓa in ka taɓa sai ka je ka turo naira 100 a ciki gashi nan zai buɗe sai ka tura naira 100 a ciki network gashi nan free transfer sai in taɓa free transfer sai ka rubuta naira 100 sai kawai za ka iya rubuta ko me kake so a nan gurin kawai wanda ya turo kuɗin ake so a gani da ka tura min kuɗin zan zo cikin nan UMBA ɗin zan gani to in ka yi tura sai kai min magana zan dawo maka da naira 100 ka kawai da ka sa kuɗin da aka iya cewa instantly su kuma da sun tashi za su baka referral commission ɗinka kawai inda ka yi wannan abin da na yi ka bi wannan process ɗin da na bi za su baka 500 din referral ɗaya da ka tura ɗayan kuma za ka cire kawai so suke su ga girmawar kuɗi da shiga kuɗi yawan kwastoma suke so su samu. So ga lambar nan ta ga wanda yake so sai ya saving ɗinta ya tura min kuɗi sai ya mun magana zai dawo masa da naira 100 sa. Allah ya taimaka.